Aure martaba daraja ne mai tarin yawa, ga angonin da shi da amarya wannan duniya. Sasu da na kansu soyayya ita ce ta gabo sanar aure. Aure martaba daraja ne mai tarin yawa, ga angonin da shi da amarya wannan duniya. sun yarda da kansu soyayya ita ce ta zamo silar aure. Nake so darajar ɗanan miji tun daga hawa. Aure, Nake raba ya da umma idan ka cire mana mutuwa. aure, Tarayin gidan mijinta su zama abokan shawara. aure, Rayuwar aure da daɗi ni ma rana na zuwa. Yadda na dahe haka in ne aure sai kun ga ne haske. aure martaba daraja ne mai tarin yawa, Ga angoni da shi da amarya wannan duniya. sun yarda da kansu soyayya ita ce ta zamo silar aure. Da martaba da isar da cikin aure suke. Aure, Ba ni na faɗa ba annabi ne ya faɗa kuma na rike. aure, Kai mana gare da mamu da haka littafin